Za mu je gaba alkhairi ne mai gaskiya uba na marayu. Honorable Abubakar mai akwala Allah ya tsaya ma. DJ Prince. Akwala da mutane. Kai ne da mutane. MC Sarai. Akwala da Ga mutane. zakin duniya mai akwala jan wuya. Akwala da mutane. Ka zama togaya zama makiya kuma fariya. Kai ne da Mai gaskiya kake in ka sa baki an bar maka. Garkuwar mata kake da maza ka wuce ai hakan. Akwala da Mai ba da sana'a ga marayu har da mai uba. kai ne da Mun zauna lafiya da musulmi har da kirista. akwala da A filato ke kira to mu tare mu zauna lafiya. Haya haya madalla. Ja mu je gaba alkhairi ne da gaskiya uba na marayu. Honorable Abubakar mai akwala Allah ya tsaya ma. Za mu je gaba alkhairi ne mai gaskiya uba na marayu. Honorable Abubakar mai akwala Allah ya tsaya ma. Za mu je gaba alkhairi ne mai gaskiya uba na marayu. Honorable Abubakar mai akwala Allah ya tsaya ma. Mai bani kullum tabaraka ba furci na gode. Kai ne ka ce in ka ba mu gode kai yi ƙari. Hamdan kasiran gare ka sarki addahuri. Yau ma ina so ka min dan mai fuska da luri. Shi ne Muhammadu dan Aminatu Amadu. Ke gudu sa gudu ya sa sun hau tudu. Darajarsa muke so mai akwala yayi ta gaba. Za mu je gaba alkhairi ne mai gaskiya uba na marayu. Honorable Abubakar mai akwala Allah ya tsaya ma. To ku gaya musu ai a Kano da gurasa. Mutanen Bauchin Yakubu sun iya masa. Fanni na sana'a mai akwala ogasa. Shi ke razana dakarun sambisa. Na ɗaukan buna zan wake ogana. Mai share kukana dan ya zama jigona. Mai akwala muke so 203 yayi ta gaba. Za mu je gaba alkhairi ne mai gaskiya uba na marayu. Honorable Abubakar mai akwala Allah ya tsaya ma. Mai kishin al'umma za mu kai can majalisa. Dama tintini yar manuniya ta nuna. Mai akwala an san shi da riƙon amana. Allah ya kai mu 203 kai za mu nuna. Ku zo mu bugwar zona ya cire mu cikin rana. Mai kishin al'umma na kuma shine zabi na. Allah ya kai mu 2023 House of Reps kai za mu bi. Za mu je gaba alkhairi ne mai gaskiya uba na marayu. Honorable Abubakar mai akwala Allah ya tsaya ma. Tafiyar mai akwalla ta zo da sauyi. Ku fito mu bisa maza mata mu bar bulayi. Mu kawar da su 'ya'yan iska kai babu nauyi. Bana babu kuskure tun da can a baya mun yi. To za ku ga iskanci kuma za ku ga tozarci. Kai har da wulakanci bana ba wani cin hanci. To dole mu dau hanya mu fatattaki 'yan kan kai. Za mu je gaba alkhairi ne mai gaskiya uba na marayu. Honorable Abubakar mai akwala Allah ya tsaya ma. To makiya fa ku gane akwai ranar ladama. Ku yi dariya wata ran ai mu ma za mu rama. Addu'a muke Allah ka raba mu da ɗan kunama. Mulki na zalunci bana mun bar yin ladama. A rada akwai fama dole na jajanta. Kutumar kai ɗan yau mun sha fama. Dole na ɗau hanya na fatattaki ɗan kai. Za mu je gaba alkhairi ne mai gaskiya uba na marayu. Honorable Abubakar mai akwala Allah ya tsaya ma. Mun san da Allahu shi ke yi in ya ga dama. In ya ce zai shawarar wani kato baya nema. Roƙo muke yi a Jos North da muna da dama. Mulki na kama karya yanzu ana husuma.
bani kiɗan girma in doka wa ɗan girma zaki namijin fama mai razana yan gulma bani kiɗan mai girma DJ Aminu Prince mai ta gaba. Za mu je gaba alkhairi mai gaskiya uba na marayu Honorable Abubakar mai afala Allah ya tsaya mu. Sara da suka ku gane san bai kashe gamji kuma mun sani cewa ba a kyaure a daji zaki kana sa gudu arce ko babu gunji tambayo ido yaya haɗuwar da suke da yaji mai nazari ya gane mu dai yan faɗa ne mai akwala ku gane shi dai jarumi ne darajar ka muke so Allah House of Assembly ya ci gaba. Tafiyar amana ya rike mazanmu da mata aikan dole murna mulki na kama karya amma na mun ji kuna Allah ya kai mu 2023 rana ta nuna mai akwala jigo just not mun nuna kuma alkhairi mai gaskiya uba na marayu Honorable Abubakar mai akwala Allah ya tsaya ma.